dole ne masu mu'amala da banki su yi hankali. Abinda kuke kallo a hannuna wato abin da daidai da irin abin da ake zira katin ATM, to amma ko kalli bayan sa akwai wasu abubuwa da aka sa na'urori wanda da ka zira katinka suke iya karanta wato da bayanan katinka ga yanda suke makala shi a jiki. Shi wannan abin da kuke gani shine gashi nan ba wanda zai gane bambancin sa da ainihin na jikin ATM din. Sukan ɗauko wani keyboard nasu su zo sai su ɗora shi exactly komai da komai akan na ainihin ATM din. Sukan zira shi kamar haka ya zauna daidai wa daida. Da zarar ka zo ka fara daddanna lambobin bankinka, shi wancan abu mai kyalkyalawa yana daukan wato lambobin. Shi kuma wannan mashin da kuke gani akwai batir a cikinsa da kuma sensor da yake iya daukan bayananka na banki, kamar suna da bayanin ne ta wannan abin da nake nuna kun gani ko. Saboda haka ya kamata duk wanda zai zo ya amfani da ATM ya kula da wannan abin da muke gani microchip ne da batiransa guda biyu wanda zai dauki tsawon lokaci bai lalace bai dauke ba. Bayan haka akwai wani dan abu gashi nan dan karami da suke daukowa, za su isa cire wannan babban ko da sun je sun sami ATM wato injin ba da kuɗi wanda bai ka girma na sai su liƙa shi haka yanda koya ka zo zira katinka dole abin sai ya bi ta kai. To da yara ya bi ta kan wannan abu shi ke zai naɗi bayananka na banki. Sannan kuma ga wani ɗan microchip ne da suke ajiyewa a gurin, wani batir ne wanda yake tura saƙonni kai tsaye zuwa na'urar computers. Suna gefe a zaune ba za ka iya gane su ba. Suna da abubuwan nau'i duk wani irin ATM da ka sani ko wani injin ba da kuɗi. Saboda haka mutane ya kamata a kiyaye domin cewa wa'annan wato shi kullum mugu ne. Allah ya kiyaye gaba, kun gani ko sai a kiyaye.